manzon Allah ya ce albishirinka, in ji manzon Allah, wannan ita ce rana mafi alkhairi gare ka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. ko babu shakka haka ne. Allah ya saukar da aya a cikin alkur'ani ya gafarta maka, ai babu ranar da ta fi daɗi irin wannan aya za a karanta ta har tashin kiyama, kuma gashi muna karantawa. shi yasa manzon Allah ya ce masa albishirinka, wannan ita ce rana mafi alkhairi da ta wuce ka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. kultu sai na ce amin indaka ya rasulallah, amin indika ya rasulallah, amin indillah. albishirin nan daga wurinka ne ko daga wurin Allah? saboda shi Ka'ab bin Malik bai ma san an saukar da ayoyin ba, shi dai annabi ya ce masa albishirinka, to yana so ya gane albishirin daga wajen annabi ne ko daga Allah. in daga Allah ne to fa aya ce, sai manzo Allah ya ce la bal min indillahi, wannan albishir ba nawa bane, daga Allah ne. wa kana rasulullahi idza surra istanara wajhuhu hatta ka'annahu qita'atu qamari. Ka'ab bin Malik yace shi manzo Allah wanda duk ya san shi, idan ya samu kwanciyar hankali, idan annabi yana cikin farin ciki, to fuskarsa haske take kamar wani yankin wata. yace duk wanda ya san manzon Allah haka ne. wa kunna na'rifu zalika minhu, mun sani. yana faɗa yace mu sahabbai mun sani. daure ka yi sharing ga 'yan uwa domin mutane su amfana da ilmomin da malamai suke bamu a wannan shafi na AJY Media Da'awa. Wassalamu alaikum.